Okay, bro. Safe. Yes. Allah ne sama mu gama da duniya lafiya ba mu tafi ba ma da 80 kam yayi yawa ko ni na aka ce ai sai a hankali Allah ya ba mu jinkiri mai sarkin ruwa ranke ne kuma je mu za mu je Abuja ba Allah ya mu lafiya shanu amin stop your speculation. Do you know Why ni? Gangare. Bude mana nan, bude mana nan. Gangare sabka, gangare sabka, gangare sabka, da mu da hauni lafiya mai nasara. Gangare sabka, da mu da hauni lafiya mai nasara. Kyau gyara daidai sala, gyara daidai sala, gyara kin da kyau sala. A gyara nan, a dan gyara, har tara, a gafara ta nan. masge sana kudan na kudan dan nan. bayin ta